Mu je. Daga nan waje muke, nan waje na ganshi na ce ya taho mu je. Mama daga ina kuke ji? Kai faɗi mata daga inda muke, in wani guri muka je. Ba inda muka je. Ba ina kuke. Ni za ku ci mana waje ka ganka. Ku shige. Kai, zo na. Ahmad. Dan girman Allah. Dan manzon Allah ka yi ni. Yau ba magana faɗa ba shi ko wani masu. Roƙo ne nake. Ka rufa mun asiri. Ruƙan da nema da riƙe maka amana da ni Ahmad. Kuma Allah dan Allah ka taimake ni har ne ita kadai gare ni. Dan Allah ka taimaka ka lalata mu ita. Hawa anti kin san ba ma abin da zan yi. Zan mace ni. Roƙon ka ne. Taimake ni dan Allah ka rufa mun asiri. Ha anti in Allah ya dama ba abin da zan faru. Kare mu daga sharrin mata. Kare mu. Hafsat, ya same ki? Wallahi ban da lafiya. Ya same ki? Kaina ne ke ciwo da kuma zuciyata ke tashi. Zuciya ke tashi? Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad! Na'am. Cabija, zo fito. Fito! Na'am anti, me yake faruwa? Ahmad, ni za ka kalla ka ce me yake faruwa? Na ce maka ni za ka kalla ka ce me yake faruwa Ahmad? Har ta ce take amai. Amai kuma Ya akai? kila ko malaria ce. Yanzu a dauke ta a jinin ko chemist ne a. Chemist. Kai za ka dauke ta to dauka. Ni za ka kalla ka ce malaria take da mu Hafsat? Ce Ebola ce. Ta raina mun hankali mana. Cabija. Kuma ko kwanaki da muka samu sabani na zo na baki hakuri ni ba wani abu tsakanina da ita. Ki faɗi mata me yake damun ki? Ke, don kuma ki kira mu me same ki? Man ba komai zazzabi ne kawai nake ji da tashin zuciya. Yanzu tashin zuciya ke cewa ka Hafsat? Hafsat tashin zuciya ne ya zama kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fita nan, yana. Zo isa ne suke ma. Zan biyo ta kanki. Kai kuma Ahmad ka ban mamaki. Wallahi ka ban mamaki. Ka ban kunya. Yanzu duk yanda da ke ka Ahmad in kula da kai, da tarbiyyar da nema, da kafa nake da kai saboda kada ka lalace. Ka rasa abin da zaka mun. Saka mun da shi sai wannan? Yanzu sai wannan Ahmad. Ni ka cuta haka? Ni ka zalunta Ahmad? Ba damuwa. Ka kyauta. Ni na san maganin abin. Zan samu Alhaji. Idan ka je gaban shi, ai zaka ga mishi gaskiya ko? Ni kai ma haka ko? Na shiga uku. Na shiga uku. Kinga, ki zauna. Hafsat. Matso nan. Hafsat. Ki dubi girman Allah. Ki dubi darajar manzon Allah. Ki tausaya min. Ki faɗi min gaskiya halin da ke ciki. Wai me yake faruwa da ki? Abin da ke faruwa da ni. Magana nake miki fa. Ki dago ki kalle ni. Hafsat. Duk duniya kina da wanda ya fi ni? Ko kina da wanda zai rufa miki asiri bayan ni? A'a. Na ce ki gaya min me ke faruwa da ki. Me zai sa ba za ki gaya min ba? Hafsat ciki gare ki. Ciki. Ni wallahi man ban da ciki, ban da komai. Baki da komai. Dalilin da yasa fa na dauko ki daga gida kenan. Na ce mu zo nan ni da ke mu yi magana ta fahimta. Duk duniya kina da wanda zai rufa miki asiri bayan ni Hafsat? A'a. Ni kada ki damu, ki kwantar da hankalinki ni taki ce ni ce kadai wanda za mu kashe mu rufe ni da ke. Saboda haka in ma wannan yaron Ahmad ne, ni ki gaya min ba wani abu ne ba. Haba mam, wannan yaron ni me haɗina da wannan yaron? In dai na danganta ki da shi. Ba da zaki faɗa ba ko? Ba zai ki gaya min ba ko? Da kyau. Tunda kin ki shikenan. Tunda haka kika zaba ta shi ki shiga. Ki ce musu ina waje zan yi waya ne. Ina shigowa. Hello? Mufida? To, lafiya ba lafiya ba. Wallahi Mufida ina cikin matsala. Inda na duro garin nan. Wallahi hankali na yake kwanciya. Tunda aka yi auren nan, wallahi ban taɓa samun jin daɗi da na rana ɗaya. To, ina cikin masifu Mufida. Abubuwa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kawai ba za ki gane ba, ni kawai abin da nake so inda kina da hali kawai ki zo.
Ni dai ki zo, maganan ba ta waya bace, ki zo kawai. Ba za ki gane ba, maganan nan ba ta waya bace Mufida. To sanin kanki ne, ni dai wannan aure ba zan iya kashe shi ba. To da yanzu ina kashe wannan auren, an fara kirga maka aure kenan. Kayi aure can, kayi aure can, kayi aure can. Ga abin sai zama abin magana. To, imana. Ga kuma wata jarabawa Allah ya jarabce ni Mufida da masifar son yaron gidan nan, dan Alhaji. To, aikin san zuciya bata da kashi ya zan yi. Sai dubu ta wannan ma babban abin da ya fi damuna yanzu wallahi in gaya miki Hafsat ta kiriri ce ne kika san wadda aka yi wa asiri yarinyar nan ne ma take ta gagare ni. Wallahi fitina Hafsat ta wuce tunanin ki Mufida dan Allah dan Annabi ki so. Ni wannan ba matsala bane zan tura miki. To shikenan dan Allah zan turo. Ina tauraron ki.